فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما والحقني بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. babban shehinmu murabbinmu hadiran ashak gwani malam habib na'ibi kuma ubanmu Allah ya ja kwana ya ƙara lafiya da babban waliyin nan a ɓoye shine Sheikh Tahir, Allah ya ƙara masa lafiya, da kuma babban uwana gwani malam Isa, Allah ya ƙara lafiya, da mai tumbin Qur'ani da duk malaman da suka gabata kafin wannan abin magana hadiran au ga'iban, muna ƙara ban girma gare su. To ban san abin da zan faɗa ba, hakika an gaice ni maulidi, kusan zan ce a nan fa nake sanin cewa ni ne guest speaker. Ko da Sheikh Tahir ya faɗa ina ta mamakin dai to zan amsa gayyata, kusan gaskiya ila ta kai wata da ya faɗa min maganar maulidi. To amma kallon kankanta na ina ganin da me zan zo in faɗa. To amma tun da izinin su ne muna fatan insha Allah ta'ala za mu iya faɗin wani abu cikin abin da yake na karama su. Duk abin da kuka ji mun faɗa laminin su muna fatan kuma Allah ya lamunce ba dan halin mu ba. Wato ina son in ja hankali abu ɗaya a cikin maganar da zan yi. Ya ce in yi tafiya babu kaidi a cikin sanin manzan Allah, kuma muna cikin wani lokaci da mu samari da muke tasowa musamman a social media da kuma wuraren da muke ma'amala, mun tarar da cewa ƙalubale guda biyu. Na ɗaya ƙalubalen raina manzan Allah, a ce an kai annabi sallallahu alaihi wasallam inda bai kai ba, haka ne? Da kuma faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam maganganu. In aka tambaye su ko aka tambaye masu irin wannan hali sai su ce suna kare tauhidi ne. To duk da haguna da dama na duk aramomi ne, don haka jan ƙur'ani a guri na ko ayan ƙur'ani zai dan mun wuya, amma in na dan taɓo sai in ba su karasa saboda ka kama ni da su kuskure. Dabarar da zan yi kenan. Kafin in ce komai a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya sa wannan sakon ya isa kunnin waɗanda suke ganin mun zurfafa a cikin san manzon Allah. Don abin da zan faɗa a nan na yi yaƙinin duk wanda ke wannan taron ya yarda da abin da zan faɗa. Shine sanin manzon Allah
da ƙadarin manzan Allah babu wani mahaluki a mutum ko a aljankai har a mala'ika da ya san sa. Amma shi magana ba a yin ta sai da hujja ko kuma ita babban hujja ga musulmi shine alqur'ani, bayan alqur'ani kuma sai hadisin manzan Allah wanda ya inganta ko to za mu yi a alqur'ani, kada mu matsa ko ina iya alqur'ani shine ba a jayayyen da ifi ne sahihi ne maudu'i ne ko kowa ya da alqur'ani ne to gaba ɗaya hujjar mu za ta tsaya alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala yana cewa shi ne yake gafarta zunubai gaba ɗaya. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'a ko? Inna Allah la yaghfiru man yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa idan aka masa shirka, aka tara shi da wani. In aka ma Allah shirka to ba zai yafi. Duk wanda ya tara Allah da wani hukuncinsa shine gidan wuta straight. Duk abin da ka yi wa Allah na gwaninta na bauta, in ka shekara 1000 kana bauta Allah, rana ɗaya ka tara shi da wani, ina zai kai ka? Wuta zai kai mutum. Amma Allah ya hana zina, haka ne? In ka yi zai ƙona ka? Amma ai ka raina shi ko? Ya hana sata, in ka yi zai ƙona ka, haka ne? Ka raina shi. Amma duk wannan abin in zaka shekara 1000 kana yi, rana ɗaya kuma ka ce Allah ya gafarta ma, zai gafarta ma. Haka ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune a garin Madina, sai ce da sayyidina Abi Hurairata, ya Abi Hurairata ɗauki waɗannan na alaini ɗin takalmarsa, sai ya bashi takalmarsa guda biyu, shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai ce shiga garin Madina ka ce man qala la ilaha illallah wa huwa muwaqqirin falahul janna. Duk wanda ya yi imani ya ganka da wannan takalmin, ya yi imani a zuciyarsa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ni annan Muhammad ka ce ina masa bishara da aljanna straight, ko me ya aikata ba komai. Sai na Abi Hurairah ya fita daga himar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bishara, ya ahli Madina ga safan annabi wanda duk ya ganni yana mai imani, annabi ya masa alƙawari, yana rike da takalmin manzon Allah. Sai na Umar sai gan shi, sai ya ce ya Abi Hurairata me kake faɗa? Sai ya ce annabi ne ya ce in ce. Sai na Umar sai ya biki Abu Hurairata aka faɗa, ya dake shi kuma a tubashirin nasa hatta tattabilu, ka zo kana ta musu bishara su zo su saka kance su saki jikin su yin aiki su ce annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Koma tafi koma wurin annabi, koma bar wannan sakon. Sai Abi Hurairah ta koma ga manzon Allah, yana gaya manzon Allah ga abin da sayyidina Umar ya mishi, ga sayyidina Umar din yayi so. Sai ce ya Umar, la me ma dik me ke kanka, me ya faru? Sai ce ya Rasulullah, sangarta ba za a sangarci ya Rasulullah. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ce da Abi Hurairah ta indi je ci gaba da'am ya Umar bashi, kai kuma Abi Hurairah ta ci gaba tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamuntar da mu da wannan. Me yasa nake kawo wannan? Cewa kenan ashe Allah na gafarta zunubai girmanta, amma zunubin da Allah bai gafartawa shine ka tara shi da wani ko? Duk ɗan adam ma yana da wannan kishi. Matar ka duk abin da za ta yi maka za ka yafi ko? Taimaka za ka yi haƙuri, amma ranar da duk ka kama ta da wani da Allah akwai yafiya ranar? Ke da kai kana son ta, na tabbatar insha Allah za ka haƙura da ita. Ranar da duk ka kama ta da wani to kuma ranar ai aure ya ɓaci, haka ne? Sai dai sakarai, yawa shi da ya race sai dai sakarai, saboda ɗan adam yana da kishin kansa to ranar kuma zai rabu da ita. To Allah ya fi kowa kishi,
da abin da kamar zai kau da kai zai iya yafewa, amma ya ce bai san a haɗa shi da wani, wannan ne bai yafewa. To yanzu mahallin shahidin da nake son kawo, ɗazun aran ma ya kaya mana wani sura, ya ayyuhal lazina amanu la tuqaddimu. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, muminai kenan, kada ku gabaci annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zance akan komai ma ku riga annabi, kakku ku ji tsoron Allah, kakku yi haka, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Haka ne? To me Allah ya faɗa a gaba? Inna Allah sami'un alim, sun cewa Allah sami'un mai ji ne, alimin kuma masani. Allah yana gaya wa sahabban manzon Allah ne wannan. To me yace a gaba? يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تعبد أعمالكم وأنتم لا تشعرون. To ga mahallin shahidina sai ya ce ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku waɗanda kuka yi imani kada ku ɗaga muryarku a birbishin muryar shugaba annan Muhammadu. Dan wa mu kiyaye wannan maganar fa, Allah ke magana. Me yace kada a yi? Kada a ɗaga sauti, kada a ɗaga murya a gaban annan Muhammadu. Wannan ita ce abin da Allah ya ce a yi, kada a yi. Sai ya ce idan kuka ɗaga kuma me zai faru? An ta haɓata a amalukum, aikin da duk kuka yi da Umar da Abubakar ne ke tsaye ta abu suke zaune a wannan hadara. Allah ya ce an ta haɓata a amalukum, Allah kifar da aikin ku zai yi na shekarun da kuka yi a musulunci, Allah ba zai duba ba. Wa antum la tash'urun, alhalin ba ku sani ba. La ilaha illallah. Dan Allah mai karatu da nima mai faɗa, Umar, Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar sun ma annabi kishiya ne? Sun zagi annabi ne? Sun ɓace shi ne? La ilaha illallah. Amma me Allah ya yi? Cewa ya yi su ɗaga murya, wannan fasul adab ne kawai za a yi, a wurin mu ce kawai. Ko inda abin da zan ma Malam Isa ne sai ce kawai. Amma a gaban Allah, ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yana ganin wannan aikin ya fi sallan Umar, ya fi sallan Sayyidina Abubakar, ya fi azumin Umar, ya fi azumin Sayyidina Abubakar, ya fi jihadin Umar, ya fi jihadin Sayyidina Abubakar. To ina kai da ni kara da kiyashi? Anya an gane karatun nan kuwa? Anya wayannan fa masu ƙololuwa kenan suka yi yaƙi tare da annabi, suka sha wahalar addinin nan, suka tsaya sallah, suka yi azumin nan, suka ba da zakkansu, suka rabar da dukiyoyinsu, suka salwantar, suka baita iyalansu, suka ba da fansan iyayensu, suka rabu da yan uwansu, suka bar garinsu, suka salwantar da jin daɗinsu dan bin annan Muhammadu. Amma rana ɗaya Allah ya ce idan kuka ƙara ɗaga murya a gaban shi kun yi rashin ladabi, ni kuma duk abin da kuka yi ɗin cin baran kalla ba. Shi an masa ya yafi, an raina shi ya ɗauta kai, amma annabin ba cewa aka yi an gaya mar ba, ba faɗi ya yi aka saba ba kishiya aka yi mar ba, a'a an munanta ladabi ne. Allah ya ce fitar da aikin zai. Wa ya san wannan kadarin wannan annabi? Wanda duk iya gane wannan, ka ɗauko Allah da ake wa laifi, da yake halitta, da yake shari'a, da yake aike, da yake hukunci, da yake azaba, da yake ba da rahama, ya ce in an saba marna yafi, in ka nemi gafara ta in ce ka yi ka ƙi, ranar duk ta gamu da ni kace in yafi zan yafi.
in ce ka bari ka ki bari, ran da duk ka gamu da ni zan yafi. Amma ka gaya annabi abin da ba ya ji ba ka gaya mara ba, kai munanta ladabi, to ni kuma zan kifar da duk abin da ka zo da shi ba zan kalla ba. Wannan Umar da Abubakar ake gama, ina maimaitawa, ina faɗin waɗannan alaƙadar azami ne, mafi girman daraja ake gaya wannan sakon. To ina da kai gani, wa gane wannan annabin? Ashe hankali ba zai gane annabin nan ba. To kenan muka ce mu faɗe shi, waɗanda suke ganin mun ruruta sai mu ce ku dawo mana da shi ta yadda za mu gane. Za a iya sa shi a sikeli? Wannan sikelin kawai da muka ɗaura shi za mu gane ba zai gano ba. Sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje, duk da ƙarancin lokaci na san dare ya yi, abin da nake nan na ɗan rubuta shine maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sanin annabi sallallahu alaihi wasallam a marahil guda uku, a mataki guda uku. Sanin annabi sallallahu alaihi wasallam a rubuce, sanin annabi sallallahu alaihi wasallam a surance, sanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba rubutu ba sura, sannan sanin annabi sallallahu alaihi wasallam a hakika. Sanin annabi sallallahu alaihi wasallam a rubuce shine kafin zuwan annabi, bayan an yi duniya, Allah ya fara tun daga manzan farko shine annabi Nuhu, sannan har zuwa annabi Isa alaihi salam. Kowane annabi in ya zo sai ya faɗi manzan Allah, kowane annabi in ya zo sai ya faɗi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama siffansa, siffan annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanu ga duk wanda ya zamo ya yi wani addini kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama. Imma ba Yahude ne kai, to ka san shi a Taura. Imma ba Nasare ne kai, wato Kirista, to ka san shi a Injila. Ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum. Ai sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu, haka suka san manzon Allah. To kenan sun san annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar me? Ta hanyar rubutu. Allah yana ta faɗan annabin, yana ta faɗan annabin sallallahu alaihi wasallam, har ya kai ga an yi wani mutum a cikin banu Isra'ila. Wannan mutumin kamar yadda su malam Lawal suke ba mu hikayar kullum, duk da alhamdulillah cikin tatabbu'i za a samu wannan kwatankwacin irin wannan hikayen. Qurtubi ya kawo, Salabi ya kawo a tafsirinsa, Ibn Kasir ma ya kawo a tafsirinsa. Wani mutum ne a cikin banu Isra'ila, idan yana karanta at-Taura, duk inda ya ga sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya shafi wurin ya simbata. Wani hikayar an ce wannan mutumin mashayi ne, balma sai ya gama tanɗelansa ne, in ya dawo inda yake kwanciya sai ya tarar da at-Taura. Shi kawai abin da yake at-Tauran ba karantawa yake ba, sai ya ta budewa, ya ta budewa, duk inda ya ga fara kalidu suna annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, sai ya taba wurin sai ya sumbata. Duk inda ya taba ya ga fara kalidu, ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya sumbaci wurin. Sai aka tambaye shi, me yasa kai ku kullun ka ga wannan abin sai ka ta sumbata? Sai ya ce ai an ce wannan shine annabin karshen zamani, dan haka ni na ji ina son sa. Allah ka tashe ni ma in zamo cikin al'ummarsa. Wannan mutumi haka yi rayuwarsa har rayuwarsa ta zo ta ƙayari, Allah ya masa wafati. Annabi Musa ya je Turu Sina, ya gana da Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Musa, masoyina badaɗina ya rasu, na karɓi ransa, amma an burgar da gawansa, ka yi maza ka je ka neme shi, ka yi masa sutura, ka yi masa sallah, ka kuma binne shi. Annabi Musa ya shiga gari yana ta neman wannan waliyin da Allah ya ce waliyi ne, masoyinsa.
ya rasa. Sai can aka ce to ai wanda aka samu shine ga wani gawa can amma ya kai kusan kwana 3 balma mashayi ne, mashayin giya ne, ya yi tambayelansa ba mu san me ya kashe shi ba dai gashi can an ajiye gawansa a juji a bola. Annabi Musa ya koma gurin Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya Ubangiji na zagaye gari ban ga waliyin da kace masoyinka ba wanda kishinsa ban gansa ba. Ce ya Musa ashe ba a ce da kai ga wani nan a juji ba, to shi ne masjidina. Musa ya dogon wannan bawan Allah ya wanke shi, ya yi masa sutura, sannan ya yi masa sallah, ya binne shi. Da bani Isra'ila suka ga wannan abin mamaki daga wannan babban manzo na da abin da ya wannan bawa, sai suka ce Musa ne kai ga sallatan wannan kazamin mutumin a gurinsu. Sai annan Musa ya ce umarni ne na Ubangiji, umarni ne na Ubangiji ya ce in yi mar sallah in suturta shi, kuma ni na aiwatar da umarni na. Ashe wannan abu yana ran annabi Musa da niyyar duk lokacin da ya je munajati da Allah zai tambaye Allah, Allah me yasa ya ce in yi wannan bawan naka sutura. Ina Allah baya Allah. Sai kuwa Allah ya sa annabi Musa ya yi munajati da Allah, sai ya ce ya Ubangiji ranan nan ka ce in yi ma bawa ka sutura kuma masoyinka ne. Wannan bawa da me ya samu wannan martaba da wannan girma? Sai Allah ya ce da shi ya Musa wannan bawa ya samu abin da ya samu na minna da martaba ne saboda shan da yake ma'abin sona shine Muhammadu Rasulullah. Shi bai ga annabi ba, amma ya ji yana son annabi, ya ji ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Guda ɗaya ne na abu. Ko proximity ne? Sai ce to ya Ubangiji me yasa kake kishin wannan bawa? Sai ce ai saboda yana son masoyina annabi Muhammadu. Ashe son annabi ya amfani wanda ma baya cikin al'umma annabi Muhammadu. Shi ne za mu ji Allah na faɗa allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi. Ko zan bai ba ma da isa kun ga ya muku ba zan ja Qur'ani. alayhim al-kaba'isa ويدعو عنهم وزرهم التي كانت عليهم الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. sai muka ji Allah na faɗa ashe Allah ya yaba har aikin irin waɗannan mutane, sai yake cewa muna wa sarkin sharifai barka da zuwa. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. أي waɗannan da suka bi annabi, babban annabin nan wanda baya karatu balantana rubutu, allazi yajidunahu maktuban, wanda suka same shi a rubuce fit taurati wal injil, suka same shi a rubuce a taura da injila. Wane ne kenan? Annabi Muhammadu. Ashe kenan Allah ya gabatar da faɗin wannan annabi a rubuce a littattafan farko. Kamar za mu ce Allah irin san da kake annabin kenan, sai ya ce ba abin ma ya wuce nan. ذلك مثلهم بالتوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه
أخرج شداه فآزر واستغلظ فاستوي على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah ya saka da alkhairi. To sai gashi Allah na ƙara gaya mana na cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud. Ina yace zalika maslahum aina fi tawrati wa maslahum fil injili. Ashe Allah ya faɗi sahabban manzan Allah a cikin attaura, ya faɗi sahabban manzan Allah a cikin injila. Wannan shine sanin Muhammadin Rasulullahi Rasul. Mu san annabi tun a zane, wato Allah ya faɗe shi a rubuce. Ba a yi wannan ba a haife shi wannan kuce ana maulidi. A Allah ke gaya mana yayi maulidinsa tun kafin ya shigo duniya. Zahiran. Amma ya gaya wa mutanen farko su san wannan annabin. To sai mu da muka same shi a ce kan mu murnan samun shi ko kan mu faɗe shi ko kuma mu faɗe shi a Rabiul Awwal kawai. A'a, gaba ɗaya rayuwar mu cikin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka su shirkin sharifai da na'ibi da alkhairi. Kullum abin da suke gaya mana kenan mu tayi kan mu tsaya. To kasantuwar sun zo ba zan tsawaita bayan wa zan yi a gurguje. Ai haƙuri. To mu tsallaka marhala ta biyu shine sana annabi sallallahu alaihi wasallama shakali. Yanzu mun gane Allah ya faɗe shi a rubuce, mun gani ya faɗe shi a rubuce alkur'ani. Sai sa na ce ba zan faɗi hadisi ba, sauka a ce ai da ibi ne. Yanzu wannan alkur'anin da aran ma ya ja mana na tabbatar ba shi ya ruwaito ba, ba shi ya yi kaito ba, haka ya karanta karatu mutawatiri daga bakin sahabban manzon Allah har iso gare mu. To alhamdulillah. To sai muka ji Allah na cewa da mu bayan Allah ya aiko annabin sallallahu alaihi wasallama laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hakika wani babban manzo ya zo muku. Wane ne wannan babban manzo? Annabi Muhammadu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Duk abin da ya zamo zai zamo kaikayi da takura, to abin yana yi masa girma, yana yi masa nauyi, abin na damunsa. Harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim. Sannan mai kwaɗayi ne, mai tsananin kwaɗayin ya ga kun tsira ne. Allah ya saka annabin mafificin sakamako. Allah ma'adihi wasilatul fadila. Allah ya saka annabi. Yanzu irin wannan annabin a ce kuma sai ya faɗi wai amar maulidi, sai ya faɗa a soshi, sai ya faɗa a masalati, sai ya faɗa ka habbawa. Ai duk ɗan adam da ya san halacci, duk wanda ya maka ya kamata kai masa. To Allah ke gaya mana ya annabin yake ji da mu, yace azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi game da mu'minai mai sauki ne, mai nema musu afuwa ne, mai nema musu rangwami ne, mai yawan tausayin su ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne annabi Muhammadu. Yanzu Allah ya gaya mana ya ba mu shi, ya saka shi a cikin mu mu'minai. Allah mun gode. Kamar Allah zai ce wannan abin da na yi muku, na yi muku komai, ban taɓa goranta muku ba. Allah da ya zo ya mana ni'ima bayan ya halicce mu, ya mana ni'imomi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ka tsaya za ka ƙididdige ni'imar Allah ba za ka iya ƙididdige ta ba. Amma a suratul waqi'a sai ce afara'aytum ma tumnun ko antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun nahnu qadarna bainakum al-mawta wa ma nahnu masbuqin ala an nubaddila amsalukum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Haka ne
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه طعاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة duk wannan abin da Allah ya mana ni'imomi ya goranta mana amma sai ce kaman ban muku komai ba bari in gaya muku abin da in na bada kyautan shi sai na yi gori ban da kamar sa annabi Muhammadu sai Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. لقد من الله على المؤمنين Allah ya ce kai mu'minai na muku wani babban kyauta da yanzu nake muku manna a kansa nake muku gori a kansa la ilaha illallah. Ku gane wannan kyautar da Allah ya yi mana musamman mu al'umma annabi Muhammadu tun da Allah ya fara aiki kamar yadda na faɗa tun daga zamanin annabi Nuhu su zuri'a ne bayan zuri'a dukkanmu daga Adamu amma da ya zo kan annabi Ibrahim sai annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce Allah ka sanya a cikin zuri'ata a samu wannan babban annabin da kake gurinsa kake sonsa kake ƙaunarsa kake yaban shi sai Allah ya amince masa da ya amince masa sai ya jarabce shi da abu guda biyu wato ya jarabce shi da mata guda biyu da na Sara da na Hajara don ya fitar da annabin daban a cikin silsilan annabawa sai ya yi shi sai ya sa Saratu ta haifi ɗanta daban Hajara ta haifi ɗanta daban Saratu ta haifi annabi Ishaq Hajara ta haifi annabi Ismail ɗan uwa tun daga shi har zuri'arsa ta ƙare ba a taɓa ɗan da ba annabi ba haka zuri'a ta dinga tafiya annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000 nan malamai sun ce 100,000 da 20,000 duk cikin zuri'ansu ne la ilaha illallah amma da aka zo tsaftace ta shugaba da aka kawo Isma'ila kafin bayan aka haife shi da aka ɗauko shi sai Allah ya ce to a ɗauko shi a kawo shi wani guri inda zan faɗi gurin me yasa Allah ya zaɓi gurin sai ya ce a ɗauko shi a kawo shi wani guri ne wurin nan shine Bakka ko Makka na yanzu nan ya ce nan gurin muke son su rayu dan a nan ne annabin ƙarshen zamanin zai fito sai aka ɗauko sayyidina Isma'il da mahaifiyarsa sayyidina Hajara aka kawo shi wannan guri yan uwa da aka haifi Isma'il da aka aje Isma'il da sayyidatina Hajara a wannan gurin yayi albarka daga kan Isma'ila sai Allah ya yanke annabta ba a ƙara wani annabi ba saboda annabi Muhammad zai zo a zuri'ar annabi Isma'il ba a ƙara wani annabi ba sai annabi Muhammadu amma a can sai Ishaqa aka bashi Yaquba haka ne kafin Yaquba ko tare da Yaquba akwai ko kenan su Allah ya ci gaba da basu annabawa Yaquba ƙarƙashin shi aka samu annabawa aka ce 11 wasu ka ce 12 nan duk annabawa ne ko sharifi a ciki aka samu su annabi Yusuf amma kun san me aka ba su Allah ba zalimi bane komai ya raba ya ba kowa
shi annabi Ibrahim hasken annabi Muhammad ke jikinsa, don haka da yanzu ya auri mata biyu an ba shi 'ya'ya biyu da ake son a raba musu hasken, sai shi Ismail aka ba shi hasken annabi Muhammadu. Dan malamai sun ce ba ma cewa nuɗufa, dan annabi ba nuɗufa ba ne, ba mani ba ne, sai dai a ce haskensa, sai aka ba shi hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ishaqa sai aka ba shi sirrin zahiri na annabin sallallahu alaihi wasallam. Me sirrin zahiri? Karikta, wato ai mun sani cewa tun dama a shari'a mata da ɗa su suke gado ko? To ita Hajara kuma baiwa ce, ita gadonta ma ake. To don haka Ismail shi Ishaq afwan shi ya gaji kayan mahaifinsa, hatta da kayan da aka sanya shi wutan nan da bai ƙone ba. Ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kayan da ke jikinsa da bai ƙone ba shi ya gada. Wannan kaya sai ya zama alfaharin banu Isra'ila da duk buwaye da ta yi, kayan da ta shinshini zufan ƙanshin hasken manzan Allah. Mu gane karatun fa yanwa, kaya riga suka rike da ta ji zufan hasken jikin manzan Allah. Wannan ita kuma kayar ashe da aka ci gaba da gadanta, shi ma Yusuf wannan kayan da Allah ke sanya masa wirasa, wannan kayan ita ce ya samu daga babansa Yaquba. Da wannan kayan ya mulki Misra. Da sirrin wannan kayan ranar da 'yan uwansa suka zo Misra, ko zai mayar da su, sai suka bashi, ya ba su ne tufafin, ya ce da shi in ka je ka hurga ka, me ma ya ce da shi iyu fi wani haji ko ya fitar da basu ne إذا بي بقميصي هذا فألقيه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. القرآن كينا معجزة ربا أرما. إذا بي بقميصي هذا tafi da wannan tufafi nawa, sabu bi kamisi haza ko baki fi waje ala waje abi ya tattu basira watuni bi ahlikum ajma'in. In kun je wannan tufafin, wani tufafi ne wannan tufafin da ya gada tun daga annabi Ibrahim ne, in kun je ku hurga ko ku jefa ko ku sanya a fuskan mahaifina, ganinsa zai dawo. La ilaha illallah. Wannan fa jin ƙanshin tun kafin su zo sai yake cewa da su annabi Yaquba, wa inni la ajidu rihu Yusuf laula me an tufannidu. Ni fa ina jin ƙanshin Yusuf. Ai ba ƙanshin Yusuf yake ji ba. Yusuf yana da ƙanshi ne tare da ban girmama shi ba maye bane, ƙanshin jikin kayan Yusuf yake ji. Ƙanshin nan ne. Sai ce to ya san wannan ƙanshin ba inda ake samunta sai a jikin sai ce ina jin wannan ƙanshin. Yan uwa kan mu shiga wani babi, ga sharifi na zaune a gurguje. Wannan sirri na shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya sanya a jikin sayyidina Ismail sai ya zo ya tabbata a gurin sayyidina Abdullah, wanda da shi ne ya samu mara shugaba sallallahu alaihi wasallam. To ashe wannan abu bai isa gori ba, shine Allah sai da ya goranta mana, laqad manna Allahu alal mu'minina wanda malam arma ya ja mana. To Allah ya mana babban kyauta irin wannan annabi. Dan uwa na kira muku hadisi duka alqur'ani ne ko, kuma duk mufassir na zaka je ka duba ka ce yau mun yi ƙarya, mun zo wurin maulidi mun ruruta, mun yi molanka, qur'ani ne ba mu muka yi ba. To yan uwa wannan shine annabin. A ƙarshe ba sai mun shiga marhalar rayuwarsa
gairar rasmi wa shakli ba mu tsaya a wannan ma rasmi a shakli din wato mun samu annabi a surarsa ta annabi to da rayuwar da yayi a cikinmu ma'ana a cikinmu a duniya Allah da kansa ya yi rantsuwa da abubuwa mabambanta ya yi rantsuwa da zatinsa da kansa Allah ya yi rantsuwa da lokaci ya yi rantsuwa da zamani ya yi rantsuwa da guri ya yi rantsuwa da halittu ko sai da ya rantsuwa kusan kimanin 45 ko kuma tare da ihtilafi sai da ya rantsuwa 40 ihtilafi ba rantsuwa ba ne da makamantansu a gurin ƙoƙarin fassarar larabci amma bil ihtima ya yi rantsuwa sau 45 to arma ya ce la'in za'ida ce to alal jamhuri mun san dai la'uqsimu da ire-irenta duka rantsuwa ne Allah duk a rantsuwan da ya yi ban da zatiyarsa bai ayyana kowa ba bai ayyana komai ba za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa rabbus sama ko fa rabbus sama'i wal ardi innahu lahaqqun muslima ma annakum tantiqun za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wazariyati zarwa yana rantsuwa da mala'iku ko wasafati sabba duk Allah ya rantsuwa da mala'iku mu je na rantsuwa da zamani yana cewa wal asr innal insana lafi husr ko mu je na rantsuwa da zamani yana cewa wal fajr wal layalil ashr ko mu je na ƙara rantsuwa ɗai da lokaci yana cewa wal layli idza yaghsha wan nahari idza tajalla ko mu je na rantsuwa da ƙwallon rana yana shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jalla wal layli idza haka mu je na rantsuwa da lokaci yana wadduha duka wannan Allah ya yi rantsuwa da su amma da ya zo janibin abin da ya zaɓi shugaba sai da ya ayyana ya faɗa ya ce la usmu bi hazal balad wa anta hillun bi hazal balad wa walidun wa ma walad wallahi ina rantsuwa da wannan garin amma ko duri sina ba a kira ta wannan duri sina sai Allah ya ce wa dur wa kitabin mastur da ya zo tini ya ce wa tini wa zaitun duk rantsuwan da ya yi faɗin gundarin abin yake ba tare da ayyanawa ba amma da ya zo kan mahaifan shugaba cewa yake la uqsim sai ce bi hazal balad da wannan garin sai da ya ayyana ta ka gane kaka kawo mani da wannan garin yake ne wani gari kenan makkatul mukarrama da ya zo duk waɗannan abubuwan da ya rantse da su Allah fa yake rantsuwa Allah akwai abin da yake bauta ma wahidul la sharika la shi ake bauta ma amma da ya zo da rantsuwa da kuma duk abin da Allah ya rantse da shi zatiyar abin tana koma gare shi ne me nake nufi afuwa za mu yi ai afuwa to muna jaddada ziyara muna jaddada kuma ta'aziyya za Allah ya kara rahama Allah ya kuwa muna ta kokarin mu gurguje mu da gudu saboda Sidi ya samu magana haka Allah ya jaddada rahama a gare su Allah ya jaddada rahama a gare su to a gurguje duk da haka dai haka za mu tafi a gurguje saboda lokaci duk abin da Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da su zatiyar abin tana komawa gare shi ne yan uwa mu fahimta misali in Allah ya rantsuwa da mala'iku wasafati safa wake tasrifin mala'ikun wake juya su wake al'amarin nasu in kaga mala'iku wa kake tunawa in yayi rantsuwa da kwallon rana wake juya kwallon ranar in kaga kwallon ranar in ka san Allah wa kake gani wa kake tunawa Allah duk abin da ka gani ayar Allah ne da yake tunasar da kai Allah wa min shay'in illa yusabbihu bihamdihi kamar da araman zai kara amma sai da ya zo cikin shugaba Allah ya saka imam Allah ya saka a yanzu za mu kulle ga shi Haruna Rashid dai sun karbe mu da safara ga aran ma a gefe na insha Allah za mu da ƙara ji
Allah yana rantsuwa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa ba rayuwar ta sama na kafin manzanci sai muka a cewa la'amruka لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون la'amruka mun rantse da rayuwarka ya rasulullah nahum lafi sakaratihim ya'mun a cikin magaji suke da rayuwar annabi Muhammadu. In muka zo wurin masu masana hisabi, wannan rantsuwar da Allah ya yi da annabi Muhammadu da rayuwarsa rantsuwa ce da take ɗaukan kauni gaba ɗaya. Take ɗaukan kauni gaba ɗaya. Ita kaunu a gurin turawa suna cewa gaba ɗaya digiri ƙurewar digiri 360 ne. An fahimta wato zagaye kewaye gaba ɗaya 360. To in ka zo da Amurka sai ka gane wai ashe Allah na gaya maka duk abin da na kewaye gaba ɗaya na halitta to don kai ne ya Rasulallah. Duk inda aka kewaya ka kewayo kuma kai za a tarar shugaba. Lamun 30 maɗan ƙirga mu gani lamun 30 la Amurka ko ainin allikafa 70 nawa kenan muka samu 100 mimun 40 nawa kenan 140 ra'un 200 nawa kenan 340 sai kafin 20 nawa muka samu 360 shi kuma zai ɗauka maka sauran shekarun manzon Allah na rayuwarsa in ka cire shekara 40 ɗin shekara ya nawa rage 23 in ka kirga ayan gaba ɗaya zai baka adadin harufan kenan ashe rantsuwar da Allah ya yi da rayuwarsa da gaske ke yi don hatta da adadin rayuwar sai da Allah ya kiyasce a cikin aya in ka sani baka sani ba sai ka kawo mahauma Allah ne fike kishin manzon Allah to yanzu kai in zaka faɗa annabin nan sai a ce ka wuce iyaka ka san iyakan ke ban ka wuce dan uwa wannan shine annabin mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to bari ƙara koda minti 3 don haka sanin shugaba ba zai yi wa hankali ba ba zai yi wa ilimi ba hauka ma in ta hauka ce ba ta san shi ba hauka so akwai abin da hauka kan iya idraki abin da hankali bai rusku ba hauka tana ruskar da shi to shi annabi sallallahu alaihi wasallama iliminka daidai yake da jahilcinka a cikinsa a sani hakikaninsa ba daidai yake da jahilcinka hankalinka daidai yake da wutanka a cikin sana'ar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma da ni da ku za mu yadda a shari'a ko hakika so da yanzu da nake wannan maganar ila wani na nuna jina a cika jima ka ko ya za a ce to ai ko a shari'a ka so in ka zo shari'ar kai ka san magana ta ma haka take a shari'ar ma'ana na ce shari'a abin da ido kan gani inda yanzu zan tambaye ko wani sahabi ne ya fi ruwaitan hadisin manzon Allah yanzu ni ma'anar sai na faɗa wani sahabi a farkon ina ganin da shi ma na fara wani sahabi ne za ku ce ma Abi Huraira ko ba wani musulmin kirki da yake zuwa islamiyya bai san Abi Huraira ta ba to da Allah Abi Huraira ta ya san manzon Allah Abi Huraira ta bai malami ne a gaban manzon Allah a cikin sahabbai ba ina nufin a gaban manzon Allah wai a cikin sahabbai Abi Huraira malami ne tare da ban girma ba raini ba ne in ana maganar su babil kata'idi sai dina Ali bin Abi Talib ai subhanallah Abi Hurairah ta aiko zaran takalmin su bai kai ba tare da girmamawa amma zaka ji kuma ba ka ji hadisin su ba
ashe kenan to kuma akwai wanda ya kai su sanin manzon Allah to a hakika kenan da saninka da rashinsa a ciki kuma duk ɗaya ne duk isanka kamar yadda na faɗa baka kai sayyidina Ali saninsa ba ba kai sayyidina Umar saninsa ba amma sai muka ji yana cewa da su za ku riski wani bayan na tafi ko in kun haɗu da shi ku nemi ya nema muku gafara waye ne kenan wai sai karni haka aka yi da suka haɗu da shi kuwa ya nuna musu ba su san manzan Allah ba to dan Allah ba su san shi ɗin ba ne kaga kenan duk sanin da suka yi masa to shi kuma wai sai yana ganin ai ba san shi ba kai har a cikin tabi'ai ya kai ga wasu tabi'an suna challenging sahabbai suna cewa kai da mu muka rayu da annabi abinda kuka yi kaɗan ne wani na a cikin kutubu na a cikin littattafai to ko mu astagfirullah yan baya bayan na ai mu ce da mu muka ga annabi wa wasu ko haka ne shauki ne sallallahu alaihi wasallam to yan wa abinda nake son faɗa hankali ba zai riski annabi ba rashin sama ba zai riske shi ba ilimi ba zai riske shi ba rashin sama ba zai riske shi ba sai yasa in aka ce wai mu zo mu faɗi wani abu a irin wannan mahalli sai mu zo mu gwada faɗin abin da su sayyidi ahalin da sayyidi tahir da su imam husaini suke cewa mu faɗa wai dan aji an ce kan ce wauta dan aji irin karambanin mu wala Allah karambanin wani zai ɗauki darasi a cikin karambani ya ce ka ji wannan karambanin ya faɗi wani abu ya ɗan yi hankali amma ba dan wai ana da abin da za a faɗa a cikinsa ba subhanallah shi mun tuba to saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a ce baharul la sahila la bane bal wujudatul kauni ne duk abin da idan kai isa ya gani ko ya isa ya riska ko hankalinka ta iya tunawa ko ba ta iya hanga ba ko kunninka ya iya ji ko bai iya ji ba ko zuciyarka iya haɗarto maka to annabi ya wuce nan wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin ko duk abin da kaga dama zaka jingina masa in dai ta girma ne to jingina masa in dai annabi ne duk abin da ya zo maka a zuciya da girma to jingina masa ya wuce ai kamar da na fara faɗa duk abin da ka gane dai girmansa bai kai girman Allah ba shi kuma Allah girmama shi yake أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. shi wannan mimin ni wato in ka zo lamun a farko kafin a ƙarshe haka ne ainun yana biyo shi shi kuma a can ƙarshe ra'un yana kusa da ƙarshe to zaka tarar da mimin shi ke tsakiya ko to wannan mimin din ta rayuwar annan Muhammadu shine Allah ke rantsuwa da shi ita ce take baka 40 to 40 na kafin manzanci da ita Allah ke rantsuwa sauran harufan da ke ɗauke a ayan labaransu sabon manzan Allah ba da suka sami minna suka yi subantaka da annan Muhammadu Allah ya ce yana kishin su sai da ya faɗe su a cikin littattafan farko fa ba a yi su ba amma Allah na bayanin su sai Allah ke cewa Muhammad